Karo na 4 a kimiyyar musulunci. Wannan magana in kun saurara zai inganta lafiyar ku. Zakakuran masana lafiya sun yi wani bincike game da lafiyar kwakwalwa. A kwakwalwa akwai wata hanyar sadarwa wanda ake kira glymphatic system. Ita dai wannan kafar ta fi yin aiki idan ana bacci. Daɗin gushi kuma ta fi yin caji da raba wuta idan mutum ya kwanta barci ta ɓangaren tsagin dama. Saɓanin idan ka kwanta barci ta sauran ɓangarorin ninkin ba ninkin. Har kwamfuta suka sa suka auna idan mutum ya kwanta barci ta tsagin ɓangaren dama glymphatic system za ta samu caji 69%. Idan mutum ya kwanta ta baya za ta samu 14%. Idan mutum ya kwanta ta rubda ciki kuma 13%. Na san da sani za su gano illolin kwanciya rubda ciki. Annabi ne ya hana mu dama kuma wannan su a yanzu suka sani a wannan karnin. Mu shekara 1400 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa in za ka kwanta bacci ka kwanta ta tsarin bangaren dama. Hadisin na nan a cikin Bukhari da Muslim. Kun ga hadisin wa an Anasin an karbo daga Anas Nabi sallallahu alaihi wasallam daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Man arada an yanama ala firashi wanda ya nufin kwanciya akan shimfidarsa fa nama ala yaminihi to ya kwanta tsagin sa na dama. In ba ku da inda zaka duba a sahih Bukhari ku shiga sunna.com. Hadisan kutubu sitta duka suna nan a ciki. Kuma manyan malaman musulunci irin su Ibn al-Qayyim, Ibn Hajar da su An-Nawawi sun fito da ma'anar hadisin kamar haka. Sun ce kwanciya a tsagin bangaren dama hakan na taimakon lafiyar jika. To, idan ma mutum ma yanzu bai yarda da koyarwar Annabi da malaman musulunci ba, ai ya yarda da koyarwar Farfesa Michael Nidegard, yarda da kawayenta. Su suka yi wannan bincike, suka zauna suka gano cewa kwanciya a ɓarin dama yana da alfanu ga glymphatic system na kwakwalwar ɗan adam. Ma da karo na 5.